ana so ɗa namiji mai sauƙi. Idan kana so ka zama lafiyayyen ɗa namiji, magani ne na gyaran gida abin da ya shafi al'auran namiji, wanda suna kaga manya-manyan malamai suna kawo a cikin littafin suna magana. Yanzu kamar Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa cikin sotun nisa'i a ƙarƙashin walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, ka je ka samu tafsirinsa ka ji maganganun da yi, saboda wallahi majoratin abin da ke kawo wani faɗa tsakanin mata da miji akwai haka. Mace za ga tana bibiyan maza a waje, akwai haka, akwai wannan irin abubuwan da ba ma kula da su. Amma namiji da yake so ya samu a kansa lafiya ta hanyar gyaran gida na gamsar da iyalinsa shine za ka iya samun tom-tom. An san shi? Me sunan shi? Tom-tom. Mun san kun san namijin goro.